Mr. K Production. It's Tare. Muryar nakasassu kowa ya furta gaskiya sai ku yi ta akan shi. So now I'm ready to die. In ya so karin ƙara nishi. Maganar jiya ce ta jiyo ta dan yi wage, zana jaddada ta koda za ta ja a samun hoge. Back to back daki zunzurutun gaskiya a ɗauke ta ko da so ko babu ko a shige tsiya. An bar mu babu ci da sha, an hana mu je mu nema, an hana mu yin ibada, rayuwar mu na ta'azzara. Na ce ina dalilin killace mu babu ci da sha, ana ji ana gani al'umma wuya muke da sha. Jimurin jira muke da saran za a gyara, abubuwa na taɓarɓarewa Allah shi ƙara. Abin dariya sannan abin takaici, muna gadarar kwai zuma amma mun sha maɗaci. Ba mu gyara ba muke sa ran Allah ya gyara, gwanda ma tun wurin mu farka mu hau tudun mun tsira. A baya mun faɗa ai an ɗauka da wasa, bara in muku tambaya guda da babu amsa. Idan corona gaske ce addu'a kuma mece, an hana mu yin ibada don neman mu dace. Shin wai dabarar killace mu shi zai sa mu tsira, ko alhakin azabtar da mu ne zai haifar da gyara? Yan kasuwanni wallahi kun ban kunya, ana cikin musibar nan kuke ta ninka kaya. Ko ban faɗa ba ku jira kamun da Allah zai muku, saboda Allah ne ya faɗa aya a kanku. An bar mu babu ci da sha, an hana mu je mu nema, an hana mu yin ibada, rayuwar mu na ta'azzara.